a Kano. Na san ɗaiɗaikunta kun ji ta ana yaɗa ta maganan doka da aka ɗauko an ce tsohuwar doka ce ta hana laifi. Haka ne? Na ga wani lauya yana ta bayani dokokin sun hada kayan ɗaki ko? A'a, bai shafi ɓangaren. Abinda nake so in sani, in ya shafi duka ɓangarorin guda biyu ne, to an yi adalci. An gane abinda nake ne, idan ka zo kana son ƴar mutum, ka taho a baka zo, sadakin ku 50,000 ne, Allah ya sa masa albarka. A je a ɗauki mata wahada hala sharika laha a baka ka yi gaba da ita. Ko kuwa? Amma in aka bar abin a haka, tare da muna faɗa, ku yanzu kwanan na aurar da yaya guda biyu. Responsibilitin yana wuyana ne. A cikin ababen da ake idan an zo yin aure, wanda iyayen yara su suke babu maslahar su ko ɗaya cikin abu. To sai aka ce wanda shi miji zai yi wanda yake akwai maslaharsa, kada yi. Kuma ɗaya daga cikin dalilan da ya sa a ƙasar Hausa, kaga suna cewa sai an yi ma yarinya kaya kafin aure. Saboda mafi yawancinmu azzalimai ne. Mu ji tsoron Allah mu faɗa ma kanmu gaskiya. Kaga wani ya ce gaskiya ne ko? Fasaddaka ne. Saboda haka wani za ka ga Allah ya ara masa dama. A duk sati yana iya yin ɗinki, maimakon shi tunda yana iya ɗinka sababbin kaya duk bayan kwana bakwai. To ya ɗinka wa matarsa ita kuma duk bayan wata ɗaya. Ba zai yi ba. Wallahi wasu matan suna samun kaya ne kaɗai a munasabar sallah ƙarama. Daga nan wallahi ba su sake samun kaya wajen majalisar su shekara ta ko haihuwa. Ita ma haihuwan ba shi yake kawowa ba. ‘Yan uwanta da waye da za a kawo mata gara su za su kawo. To wannan dalilin ne yake sawa. Da ya samu kuɗi sai ya ƙara aure. Ba ka yake ba? Yanzu kwanan nan aka zo min da kes ɗin wani. Sai fa da na matsa mai fa na ce mai yana wani gari na ce wallahi baka isa ba sai ka dawo. Matarsa ya batta cikin wani kwandishan al’amara sai a hankali. Na ce ga shi tana fuskantar abu biyu, ga bukata na rayuwa, ga bukata irin na namiji, ta je ta shiga wani hali kuma kai ka ba da gudunma. Da na zauna da shi a baya lokacin yana tare da ita. Ita kadai yana da ‘ya’ya guda hudu, mashin yake tuka, mashin din ma ba nashi ba, a haka ya je ya karo wani auren. So, to yanzu ta ƙara haihu ‘ya’ya biyu shida, waccan da ya auro yanzu ta haifi ‘ya’ya hudu. In an haɗa nawa? Goma. Saboda haka shi malam Bahaushe duk cikin sunnoni da ka sani babu sunnan da yake muhimmanta irin ta aure. Shi yasa za ka ga ba sa iya tashi su yi sallah da daddare ko raka'a biyu, amma suna aiwa matan ciki da daddare. Ubibiya ku ji duk wanda aka yi wa ciki mafi yawanci da rana ake musu ciki ko da daddare. So mazan azzalimai ne mafi yawancinmu ta wannan janibin, shi yasa iyaye suke cewa sai an yi kayan. Saboda wannan kayan in akwai shi da yawa shi ne yarinya za ta dinga maintainin tana sawa. Na rantse muku da Allah sai a zo kes wajena da mace sai ka ga an lissafa wani ya auri mace tun da suke shekara shida da auren, wallahi bai taɓa siya mata kayan da za ta sawa. Shekara shida. Shi yana sawa? Mafi yawanci ba ka ganin ɗabi'un. Wani abincin da yake bari iyalansa su ci a gida ba shi ba ne abincin da yake ci a waje. Ya kamata a ji tsoron Allah, ya ayyuhar rijalu, a gyara wannan matsalar. Ka gani? To shi ne dalili. To idan amfanin da namiji zai yi ya koma kansa, an ce ba zai yi ba, saboda akwai takura. To ya za a zo a sa iyayen yara su kuma su yi amfanin da su ba za su amfana da shi ba. Amfanin kan wani zai koma. In sun siya gado,
waye zai kwanta akan gadan su ko shi katifan waye zai kwanta akai a to in dai za a yi dokan to a kashe duk bangarorin guda biyu wallahi muna goyen ba haka in an yi haka aure zai sauki ko kuwa kafin ka yi aure sai ka je da lefe da kayan daki ko to wannan dokar yana da kyau a dawo da ita in ka zo ka ce kana son yarinya kafin a daura aure a je a duba a ga gidan da ka kama mata a ga wani kaya ka sa na kitchen a gidan a dudduba kuma sai an tabbatar ba na haya bane dan kar ka zo ka cuci ɗan mutane a zo a yi aure bayan kwana biyu a je a kwashe kayan dama haya ka san mutane in suka shirya ha inci da rashin tsoron an yi a gidan ku an gane so in an yi haka wallahi sadaki ko nawa aka sa komai karancin sa a wajen aure bai da matsala sai da wanda za su aura ba kowane irin nauyi a kansu shi dama wanda zai yi aure kafin yayi Allah madaukakin sarki cewa yayi wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta dama in baka shirya aure ba kakkaje dan dama ba a yin aure har sai ka samu falala daga wajen wa in ba haka baka kame ko kuwa ba za a kai maka gara ba da buhun shinkafa da galandin manja da man gyada sai ka ce mai ko kuwa mata ka zo ka nema wahada hala sharika laha an tare masallaci ga sadaki 50,000-20,000 ne Allah ya sanya ma aure albarka an gama a tarkata ta a dauke ta daga ita sai kayan bacci a gidansu shikenan salamun qaulan min rabbir rahim shikenan sai a zauna lafiya ko kuwa to wannan mu shine kiran da muke kuma Allah ya sa abin ya tabbata ya zama haka amma wallahi tallahi iyayen yara in za a yi aure a bangaren su suna shan wahala sai kaga an zo aure wani uban ba saboda bai da abin da zai sai kaga an daga auren an sake daga auren an sake wa daga auren in an zo an ce misali mutum ya biya sadaki naira 200,000 wani da an ce nawa ne sadakin aka ce ai naira 200,000 ya biya sai ya ce kai amma da iyayen yarinyar na ba su da imani yayi me kuma yanzu wannan 200,000 fa da an siya mai katifar da zai hau ba za fa ta siya mai gadan ba gado da katifa wannan 200,000 duk abinda za a yi iyayen ne fa za su je za su sanya za su nemo to shi yasa muke faɗa wa mata su ji tsoron Allah ka san mata na cewa ciwon ƴamace na ƴamace ne ko to duk duniya kuma babu mai cutar mace irin wata mace anya an gane ko duk duniya babu mai cutar mace irin wata mace bari in baku misali yanzu a familin ku yanzu idan aka je aka auro wata daga wani gida sai aka kawo ta babu kaya dan ya cewa mijinta ya mata dan an bar shi a matsayin ka'ida idan kana da ƴan uwa a gidan maza dan an kawo wata ba kawo ta da kaya ba babu ruwan su maza ba za su shiga wannan saga ba abin da ya dame su suwa za su fara goranta mata shi yasa nace muku to wannan su wannan gorin da ƴan watakila kannanka yayyanka ƴan uwanka mata su zo ba sa kallon cewa yadda wannan yarinyar ta baro gidan wani su ma za su bar gidan su za su tafi gidan wa to yanzu ba a yi mata ba su ma tsaya sai an mata yadda su ma in sun tafi wani gurin a tsaya sai an yi me to in an kawo ta su za su zo suna mata gori suna cewa nan aka kawo ta matsiyaciya ɗakin kamar masallaci ba haka bane sai a zo a yi ta mata gori to wannan gorin ne yake sawa kake ganin wasu iyayen da su ɗauki ƴarsu su kai ta a yi mata gorin da za ta zo tana musu kuka duk yadda za su yi su kuma su fita kunyar ƴarsu kar ta je a yi mata gorin abin da za ta yi kuka sai sun yi dala kenan waye cutar da matan mata ne shi yasa na ce muku matan suna cewa ciwon ƴamace na ƴamace ne amma babu mai cutar ƴamace kamar mace ta cutar da mace ƴar uwarta wannan abin da ake ta kokarin a yi gyara dan Allah wa abin zai taimaka ba su zai taimaka ba so kuma su ne kuma suke goranta ma ƴan uwansu isu ta yadda kuma dole iyayen wannan su yi dan a samu a fita daga kunyar wannan
shi yasa muka ce muku su suke cutar da kansu sai ciwon yamace na yamace ne sannan ba mai cutar da mace kuma irin mace ya uwarta Allah ta'ala ya sa mu dace ku duba ku gani haihuwa fa da kowa ya ittifaki Allah ne yake bayarwa idan ka auro mace bata haihu ba kai baka damu ba in kana da yayye maza ko kanne maza zaka ba wanda ke damu amma idan kana da yayye mata ko kanne mata wallahi an ba sa ba saboda rashin haihuwa sai kaga sana mata gori sai kaga ashe ba mu sani ba ashe wallahi nunar rana ce wallahi ai nunar rana za su dinga cewa ga ta nan katuwar banza sai dai ta ci kawai te ba haya yadda ka san cewa tsarin haihuwar abu ne daga gurinta ita za ta bawa saboda kamata ku duk tsoron Allah wayannan ababen na shari'a ta zo ku ne farkon wanda za ta taimakawa ku ake so a gyara shi yasa shari'a ta hana wayannan abubuwan Allah madaukakin sarki ya sa mu dace wa bi hadal qadri kifa'e to me yi magana to i tsokaci wannan shawara wannan na kawo cewa addini gaskiya ba shawara ba to kun gane abin da yake magana ai shi yasa in ka lura dazu a'a ai dazu na wata magana dole za a sanya condition in dai an yadda cewa auren ba za a iya yin shi ba sai da ababen da zai rike auren to kafin ai auren ana buƙatar a ga kai namijin me kai wa matar na farko gidan da za ta zauna kayan da za ta rayu da shi na zaman wa na auren sannan kuma idan daga gurinka aka samu matsalar mutuwar auren ta tarkata kayan ta gaba da su a wallahi shine to da in ka bar shi a matsayin cewa kayan nashi ne ba nata ba to gobe yana da ikon yi mata cin mutunci da wulakanci da niyyar ta fita ta ban mai gidan dan zai kawo wata wallahi dole a samar da wannan dokar an gane wannan shine wannan maganar da mai malam Abu Nusayba tana da matukar muhimmanci me na yadda amma a tsara abun kafin ai auren ga condition kai za ka yi mata komai za ka yi mata gado za ka yi mata kaza za ka yi mata kaza gidan kafin ai auren sai mun ga gidan mun ga kaza mun ga kaza mun ga kaza a je a tabbatar sannan a zo a daura aure sadaki in ma 10,000 aka sa kai in ma 5,000 kai in ma Bukhari da Muslim aka kawo masallaci aka ce shine sadakin daurawa auren yayi an gane in an ji dama ai ka'ida ce guda biyu ta shari'a idan mace ita ce take da buƙatar ta rabu da namiji ba ta tsara hanyar da ake a hul'i ba ta dawo mai da sadakin shi a rabu idan ku namiji ne wa in arastu mustabidala zawjin makana zawjin wa atitum idahunna qitanan fala ta'khudhu minhu mai ai Allah ya ce a ta'khuzunahu buhtanan wa isman mubina in kuma kai ne ka je ka janyo rigimar da aka samu matsalar da auren zai samu matsala to shikenan sai ya ce to yanzu ta tattara kayan ta gaba da su da tibin bangunka da ƙasa da police wala ta nemo a kurukura inda aka sake sabon wani auren sai ka sake sabon zubi to in ka tana police ɗinka da tibinka ka gani za a san yadda abubuwa suke ainihin wato suke tafiya an gane wannan magana da ka kawo lallai amma a ce kawai a zo a yi sadaka aure sadaki 5,000-10,000 a ce ɗauki mata ka tafi ba ƙa'ida a to shikenan sai ya je ya ajiye ta a inda ba gado ba katifa babu kyakkyawar kulawa da ya samu ya tsirka mata ciki ta haihu ɗaya biyu gobe sai ya tunanin to bari kuma ya je ya ɗauro wata tunda ai sadakin ba mai shikenan daga nan sai matan su dawo ba su da wa ba su da kima ba zai yiwu ba dole sai an ma abin tsari kuma wallahi inda hukumomi sun gane shigowar su cikin harkar aure ɗaya ne daga cikin hanyar magance matsalar security a ƙasa ku duba ku gani yadda mutum zai zo ya haifi 'ya'yan da shi da kansa shi yasa matsala guda biyu ce za mu yaƙi da ita maganan ƙayyade iyali da ake ta magana da kuma mai tsara iyali suna da bambanci idan ƙayyade iyali wasu na magana cewa haramun ne to a sani ka haifi ɗa kuma ka ƙi ɗaukar nauyinsa shi ma haramun ne ba kuma kuna kallon yadda wasu suke ka ga mutum yana zaune da matarsa ciki da falo ana zaune 'ya'ya 4-5 haka ake maneji
rana ɗaya kawai sai ta ganshi yazo yana toshe kofa da me ya faru sai ya ce mata wai zai karo aure in ta yi magana ya ce ya fahimci tana bakin ciki da sunnan ma'aiki a wannan bangaren kan shi ahlus sunna ne wal jama'a ma ha gani Allah ya sa mu dace wa bi hadal qal eh eh ta ai matan ne in jalalali Allah ya sa mu dace wa bi hadal qadari kifaya wa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh